Idan na rungume ki babu damuwa? Ba matsala za ka iya rungume. Abodi idan na miki kiss ba damuwa? Ta damuwa. Mu da muke da uba Soja Boy a TikTok ba abin da zai faru da mu. Kamar kin sani ni ma ina son hawan nan wakan Soja Boy. Ina ga kawai a bidiyon gaga ana ta rungume ana ta abubuwa ana ta shashan kaya kawai ana ta abubuwa. Nace ni ba ba barin ya baya ba. Amma dai idan rungume ki ba wata matsala gida ko? Ba wata matsala. Na shirya ka kunna mana waka. Waya nan bari mu kunna kawai mu ci gaba da tafiya. Okay. Yau fa akwai abubuwa bidiyon nan. Dan Allah jama'a kuna ji ba? Duk wanda ya kalli bidiyon domin a bidiyon nan zamu ta runguma zamu ta komai da komai don naga ba a zuwa bana san yi runguma a TikTok. Daga ku ya kuri kawai don a bidiyon nan zan yi abubuwa ku ya kuri kawai da Allah bari kunna waka. Soja Boy. Kisa me zai faru? Zan koma baya. Ina koma baya zan zo da gudu sai na rubuta. In ga yayi da gudu. Ina kawai zamu yi runguma. Na san dole Soja Boy za ba mu a wacin gari. Wallahi haka ne. Waya nan kisa me zai faru? Kin shirya ba? Na shirya. 1 2 3 Inna lillahi